Bauchi mu dai kai muke ta yayi. Kin jirgi ka zarce nan makoyi. Jama'a assalamu alaikum. Girman ciyaman na Makamabi Maji Daɗi bi mai girma sakataren wannan jam'iyya mai albarka na Maji Daɗi bi, so da sauran esko na ku women leader mace mai kamar maza da muna samun irin kwa jam'iyyar APC da ba za mu wahala ba, muna gida za mu ci zaɓe. To amma dai dukkan al'amura na arziki idan ana neman sa dole a samu jarabawa a cikin sa. To muna fatan Allah ya sa mu iya cin jarabawan ko mu iya yin adalci. Mun zo ziyara ne na gida, kuma mun zo mu nuna muku mun isa kuma za mu iya. Da ku kama mu da laifin ba mu zo ba, gara mu kama ku da laifin mun zo ba ku yi ba. Kuma ina mai tabbatar muku a siyasa babu wanda aka ce gashi nan a goshin sai wanda Allah ya zaba mana. To mu ba ma neman ta ko ta halin kaka, amma muna neman ta kamar yadda Allah ya ce a neme ta, to za mu neme ta ko ta halin kaka, amma ba duwo da IFS ba, in ji Bature. Wannan dalili da yasa na faɗi wannan, mun kawo ɗan takara ne wanda yake da sha'awar ya fito ya kwato mutanensa, wato mutanen Bauchi local government, sannan da kuma Bauchi state din ma gaba ɗaya yancinsu a inda ake kwatowa. To amma idan ba mu fito muka nuna muku kanmu ba, watakila ba za ku iya gane mu ba, amma muka fito muka nuna muku kanmu, muna da yaƙinin za ku ce tabbas wa'annan mutane sun cancanta. Dr. Umar ɗan asalin jam'iyyar APP ne, ANPP, sannan aka yi CPC da shi, sannan aka yi maja da shi, kuma har yanzu yana zuwa. Kuma ba na da tunanin akwai wani recognition da ita kanta uwar jam'iyyar APC na jiha ko na ward da suka taɓa yin masa, domin wai saboda an san shi jigo ne na wani tafiya, amma bai daina ba, kuma har yanzu bai fita ba, kuma ransa bai ɓaci ba. Muka yi shawara, muka yi tunani, muka ga kuma dukkan quality da ya kamata ka fito ka nemi wannan kujera din mun san yana da shi, sai muka ba shi shawara, muka ce to ya kamata ka fito ka nemi wannan kujera. Dalilanmu ga hujjojinmu ya ce ai hidiman gashi muka ce duba wannan bane, talle na gare mu ne da mu da yayan jam'iyyar wadinka, domin idan gidanka suka karbe ka, so ko ina ma za su karbe ka, amma idan gidanka ba su karbe ka ba, to ina mai tabbatar muku ba inda za ka je. Sannan muka je muka musu bayani, suka fahimce mu, su da kansu za su tallata mu. Daga dan ya yadda muka ce da ina za mu fara, muka ce bari mu zo mu fara a gaban uwar jam'iyya na wannan gunduma mai albarka. An yi dan maliki yayi reps a wancan lokacin, wasu dalilai aka kwace masa, amma a shimfiɗansa na administration ɗinsa da ya fara a kujerar reps, wallahi da an bar shi ya kai wannan gaban, da yanzu wuce ba haka muke ba. Wannan mu masaniya ne, mun san abin da aka yi, duk da ba jam'iyyar mu bane a wancan lokacin, amma mun yaba mu abin da aka yi. To muna da yakinin duk wanda zai fito daga wannan gunduma, kamar yadda wani kane na kuma abokin siyasa na ya faɗa, Malam Sa'adu Zungur, ai littafin siyasar Najeriya ma ana aka rubuta ta. Dan haka in kace wani ba mu iya siyasa ma kayo da kanka ne, mu dai ba za mu yi alfahari ba, amma an ji an zuba ta a ƙasa za ku tabbatar cewa mu mun isa kuma mun kai. To jama'a, kamar yadda shi mai gabatarwa ya faɗa, ba za mu yi dogon jawabi ko na wannan, mun zo mu sada zumunci ne, mu kuma tabbatar muku mun zo nema kuma ku fita ku yada mana, sannan muna kuma neman alfarman ku duk inda ya kamata kuka san ya dace ku gaya mana, za mu je, za mu kuma nemi alfarma a wannan wuri, kuma za mu nemi wannan kujera. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku, da a ce arziki na gidan wasu, wallahi gara a gidanka ma gara a ɗakinka. Yau in aka ce Dr. Umar ya tafi reps, ai wannan dan Maji Daɗi bai da shi da dan Maji Daɗi wallahi ba su da shamaki game da wurin kai sako wurin abin da za a yi, kuma in Allah yadda ba za a yi dandana sani ba, saboda mun san waye dokta, mun san waye dokta a siyasa, mun san waye dokta a mu'amala, mun san gwagwarmayan da ya na rayuwa kowane iri ne, duka mun sani, babu inda muka ji kunya a tarihinsa na tafiyar siyasa. Amma akwai wasu za su fito muku yan bambadanci ne, yan tumasanci ne, wani ma yanda ka san mahaukaci haka yake, amma dai haka dai ake son, saboda watakila ana masa ganin kitsen rogo, alhalin ba mu ga daren mu alfaharin ka ko faɗan ka bane, a'a za ka iya kwato mana yacin mu, kai kawai za mu kai. Yanzu siyasa an wuce wannan lokacin da za a ce sai wani ko dan gidan wani ko dan wancan, a'a wane ne zai iya kwato mana yancin mu, domin Bauchi muna cikin haulayi, amma ba mu rena mu wayanda suka yi baya ba.
amma ina tabbatar muku ma za mu yi dan da na sani abin da aka yi baya idan har Allah ya kai Dr. Umar wannan wurin. So ina muku fatan alheri kuma ina mana addu'an ubangiji Allah ya wuce mana cikin al'amarinmu, Allah kuma ya wuce mana gaba a cikin wannan. Idan lokacin siyasa ya zo, yanzu muna mataki ne na wanda muke so za mu je mu tunkari ko indirect primary ko direct primary. To idan ma direct primary ne mun shirya, in indirect ne ma duka mun shirya. Mu dai fatan mu kawai wannan gunduma ta daure mana gindi. Idan wannan gida ta daure mana gindi to alhamdulillah mu na mu kakan mu ta yanke saka, za mu yi nasarar abin da muke nema ko mun shirya mu dukka abin da za mu, kuma wallahi ba za mu go kunya ba. Da yawan ku kun san akidar siyasar mu, da ku ga ana siyasa da yawa a gidaje amma ba za ku gan mu ba. Dukka siyasar da ya boci sai an gaya maka, amma dalili zaka dubi manufar zuwan ne, taron yuyuyu ne ko kuma taron cika wuri ko taron bambadanci. In ka ga kawai bata da wani infar, babu ka da abin da zaka je ba, me zai kai ka? Ba abin da zai kai ka. Don haka amma gwagwarmayar nan mun dade muna yi, kuma wanda ya sace ba ma yin ta, sannan kowa ya san muna da hankali masu abin da ya daidai da mu. Don haka yanzu mun fara fito muku da irin abin da ya daidai da mu. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC mu dunkule kanmu, ba mu da abokin gaba. Abokin gabanmu na wajen nema ne shine na wata jam'iyya, mu taru mu nika shi, kar mu bashi ya nika mu. In kuma ya nika mu ya nasara to karin wasu hasada sai mu masa biyayya don ya fi karfin mu ne. Amma mun tabbatar APC ba wanda ya fi karfin ta. Daga nan har Abuja za mu tallata Dr. Umar, za mu tallata ɗan takararmu na gwamnan da Allah Ubangiji ya kama na shi, sannan za mu tallata shi Bola Ahmed Tinubu, domin muna da yaƙini yana da manufa mai kyau ma ƙasar nan, tunda mu mun ganta a ƙasa. Wannan sha'awa ya sa Dr. Umar ya fito siyasa, domin ya ce yanzu kan an samu ɗan siyasan da yake jin magana ɗaya kuma yake aikata abu ɗaya. In kuka lura administration shi ya yi hukunci ɗai a cikin yaran da yake so, sai da ya hukunci 5 a Najeriya. Daga an ce masa wannan da matsala yanzu za ku ga ya hukunci. Daga an ce wallahi da aka fara siyasa a Najeriya da 'ya'yanmu suka yi siyasa ba wanda ya yi yin wannan, amma Tinubu yana yi. To saboda haka sai mu ga abin da yake mu bar abin da ba mu ganta ba. Da yawa mutane suna son kiris ɗinka ne ba sosai ɗinka ba. To mu muna fatan mu yi godiya wa Allah daga abin da muka gani na alheri, sai mu faɗe ta. Abin da kuma ba na alheri ba ne mu san Allah Ubangiji ya sa ya gyara. Allah ya taimake mu. Ina godiya da